Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri. Shirin namu yau zai bayani ne akan YouTube, yanda za ka rage wa YouTube ɗinka shan data. Za a ga mutum kawai daga ya sa MB-sa kawai ba zai daɗe ba, kawai in ya duba ma zai ga ba komai. To insha Allah yau za mu yi bayani akan yanda za ka rage wa YouTube ɗinka shan data. Insha Allah abinda muke roƙo ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don sanar da kai sababbin shiri da zarar mun ɗora, sannan ka danna sharing domin 'yan uwa su amfana. Bari mu je shirin kai tsaye. Abu na farko, za ka shiga cikin YouTube ɗinka. Yawwa, to yanzu ka shiga YouTube sai ka zo nan ƙarshe, za ka ga ɗigo uku, da yake ni na akwai na ɗora account. Za ka ja ƙasa sai ka zo inda aka rubuta setting sai ka taɓa. To a nan abin da za ka yi sai ka taɓa a nan abin da za ka yi sai ka zo ƙasa. Bari mu ƙara koma. Za a komo cikin YouTube sai ka ɗauko bidiyon da kake so sai ka taɓa haka. Wasu ɗigo uku sai ka taɓa. p. Idan kai haka, insha Allah za ka rage wayanka shan data. Insha Allah datanka zai ɗauki lokaci kafin ya ƙare in za ka kalli YouTube. Ka danna mana subscribe, sannan ka danna sharing, ka danna mana ƙararrawa, sannan ka yi sharing domin wasu amfana. Mun gode da kallon tashar Mabar TV. Mu haɗu a cikin shiri.